alaikum, barkan ku da shan ruwa ma'abotan kallon tasha ta LMT Niger TV. Yanzu ma zan saka muku wani sabon labari daga bakin Abakalat, ka saurara ka ji abin da yake faɗa, abin da aka samu na ƙaruwa a ƙasar mu ta Niger. Idan ka ji daɗin shirye-shiryen wannan da muke yi, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like, sannan ka MLT 227 NIGE Artadavi. To alhamdulillah al'ummar Nijar, maganganun shugaban ƙasa baban talakawa mai girma General Abdurrahman Chani sun tabbata, kuma Allah ya tabbatar da su. Yanzu haka labarin da muke samu, ƙasar Benin makwabciyarmu babu tsaro, yankuna da dama na Benin 'yan tada zaune tsaye masu bindigogi sun mamaye wasu yankuna da dama na ƙasar Benin. Duk da taron dangi da kai ƙasar Benin da goyon baya na turawa da makamai na ƙasar Faransa, sun kasa su ba da tsaro ga 'yan ƙasar Benin da demokradiyyar tasu. Yanzu haka wasu ƙasashe tuntuni sun fara kiraye-kirayen 'yan ƙasarsu da suke yankunan Benin na su taka a sannu su shiga taitayinsu. To al'ummar Nijar, maza da mata, mu gode ma Allah da Allah ya kawo mana shugaba mai magana kamar yankan wuka, shugaba adali wanda yake da hangen nesa, General Abdurrahman Chani. Mai girma General Abdurrahman Chani yana magana kuma da sannu-sannu sai Allah ya tabbatar da ita da gaskiyar abin da ya faɗi. Shekarun baya mai girma General Abdurrahman Chani ya yi magana akan ƙasar Najeriya da ta'addanci da wasu yankuna, mutane suka yi cece-kuce, kuma da sannu Allah ya tabbatar da gaskiya, al'ummar duniya suka shaida da abin da mai girma General Abdurrahman Chani ya gai. Haka yi magana a ƙasar Benin, mutane suka yi cece-kuce makiya, yau gashi Allah ya tabbatar da ita. Saboda haka mu muna ma Allah godiya da Allah ya kawo mana shugaba mai ilimi, mai hangen nesa, ba banza ba Allah ya zaɓo shi cikin miliyoyin sojawa ya kawo mana shi akan karagar mulkin Nijar. Saboda haka muna alfahari da wannan, muna goyon bayan membobin shi na CNSP gaba daya, muna goyon bayan ministrorin shi da makarraban na gwamnatin shi. Insha Allah al'ummar Nijar, Allah ya haɗa kan muri guda, ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Duk wanda yake neman ƙasar mu da wani sharri da ta da zaune tsaye, Allah ka nisanta shi tsakanin mu da shi. Abba Khalid.